Assalamu alaikum jama'a, labarai da ɗumi sa. Muna roƙon ku don Allah ku zo ku kalli bidiyon nan namu a ƙarshe domin ganin yadda aka yi wa Kwamandan Bello Turji watakan shugaban 'yan bindiga, yadda aka yi wa kwamandan su tsirara aka kashe shi. To masu saurare, kafin mu shiga da wannan bidiyo muna roƙon ku daure ku danna mana subscribe, kana kuma ku danna alamar ƙarar sanarwa domin samun shirye-shiryen masu tushe da asali game da sabbin bidiyoyi da zarar mun ɗora. Mun gode muku da yin ƙoƙarin kasancewa kuke da mu a kowane lokaci. Ba ma kawo muku bidiyo sai mun tabbatar da an yi abu muku kuma mun samu wani babban evidence akan bidiyon da muke kawo muku. Mun gode muku da yin ƙoƙarin kasancewa kuke da mu a kowane lokaci a cikin wannan tasha tamu mai albarka wato mai suna Sabon Tashi TV. To masu saurare, Kwamandan Bello Turji inda Allah ya yi da tonon asirinsa da kuma ƙarshensa ne zai zo. Wani tsautsayi ya sa ya shigo garin Kano. A nan a garin Kano yara da wanda suka fi shi iskanci suka kama shi suka ci uwar suka more shi. Allah ya baki lafiya. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan cuta. Ya cikin Islam ɗin? Wallahi tun gan dai mun yi asibitin amma har yanzu jiya iyo. Amma kuwa kun je Kashiful Ali? Ina ne kuma Kashiful Ali? Kashiful Ali. Ai ni ban taɓa jin wannan sunan ba. To nan ne sha yanzu magani yanzu. Su ne kat su kin san ba da ka suke ba da magani ba. Suna da injina na zamani. Wanda sai sun caja mutum daga sama harkar sannan za su ba shi maganin ciwon sa. Ai sai mu leƙa ina kike ganin za mu je misali. Masu saurare, mana fatan kun nishaɗantu da wannan bidiyo don waka muku. Dama a kullum tashar Sabon Tashi TV ba ta babban buri illa ganin ta shaɗantar ku, ta kuma faɗakar da ku, ta kuma wazantar da ku. Ai dai muna ƙara roƙon ku idan ba ku yi subscribe ba ku daure ku danna mana subscribe, kana kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen masu tushe da asali game da sabbin bidiyoyi da zarar mun ɗora. Mun gode muku sosai da yin ƙoƙarin kasancewa da kuke da mu a kowane lokaci. Masu saurare, muna so mu ji ta bakin ku ta ra'ayinku kenan akan bidiyon da muke kawo muku. Idan gai mana comment a ƙasan a bidiyon da muka kawo muku domin jin ra'ayinku, domin ƙara mana ƙarfin gwiwa akan aikin da muke yi. Muna ƙare muku godiya sosai da sosai akan ba mu haɗin kai da kuke yi da wannan ziyartar tasha tamu da kuke mai albarka. Muna yi muku godiya sosai da sosai. To masu saurare, kamar yadda muka magana muka ce a nan za mu kawo muku wannan ƙarshen bidiyo namu, sai Allah ya ƙara mu a wani bidiyo na gaba. Ku daure ku yi mana subscribe, ta haka ne da mun saki sabon bidiyo YouTube za su sanar da ku.